الصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، من أتكي من آية من المهمنشي cewa ashe gada a Allah gauriya da tsaya gada a Allah yana fitar taimako shi ne Allah ya shirar da mu gare shi wasta'inu bis sabr wassala. Asali wata magana bani Isra'ila, amma ya tabbata Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu isbiru istaeenu bis salati bis sabr wassala inna allaha ma'a as-sabirin. Kaga wannan kira ne daga bani Isra'ila, kaga wannan kira ne ga ayyuhal ladhina amanu isbiru wasabiru istaeenu bis sabr wassala inna allaha ma'a as-sabirin. Kaga wannan aya ta tare ne da kuma can ta daban ga mu'minai nan ne duk da yake nan kaga bani Isra'ila ma ne ta shahi mu'mini kaga duk da kara yi inna allaha ma'a as-sabirin shi ne mace kaga ma'iyya khassa Allah na tare da masu hakuri a ce kaga akwai fadaitawa kwarai ga alamarin hakuri Allah na tare da mai hakuri ya lazina amun sa'inu bisabu wassara inna allaha ma'a as-sabirin. Na kaga ce wasta'inu bisabr wassala, to sai ce wassala isti'ana neman taimako ga da Allah bisabr da dabi'a hakuri wassala da lazimta sallah. Sai dai sallan nan lazimta ta Allah ya gaya mana innaha a qarwul mazkur الدمية دي لا من أقرب المذكور وإنها حقيقة تسلى من صور النمجر صلى قومة تجي إن لا تجي وإنها حقيقة تسلى وسنيها لكبيرة أبوتي هو ببا أبوتي ببا ما ينوي من وحالة قداتي وانا ناتي وانا بارتا سكيلو كتشين dayan ta cikin da wujudi to abu ne hawa ba mai sauki ba. Kaga in kaga Allah hore ma kana tsaye da salloli to ka gode ma Allah ni'ima ce don abu waya gari waya gari tabbas tun daga Allah ya faɗa sai Allah ya toge da wa wannan tsaye da sallah ba ta da waya illa al khashi'in saka istisnai waya gare ta amma ban da masu tsoron Allah don ita sallah Allahu Akbar. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam idza hasabahu al-amr qama ila sallah ya abu yadda ya manzon rahama to magani kawai sai ya canza sallah yana ce wa ya bilal arhina biha ya bilal arhina biha ya bilal kana sallah ka hutar da mu
mu shiga cikin sallah duk umumi da umumi da damuwa sai su tafi. Sannan yana ce ji ilalli ukubu ilayya salat shi ne annisa wa qil wa ji'lan qurrata aini fi salat. Annabi ce an sanya man jin daɗi rai in ji mai lahiya lau in ji ni cikin wani jin daɗi kamar yadda ka samu kuɗi. Ina misali sai haka ne. Shi ne yaran gidan yin na musulma. To shi manzo rama yana cikin sallah ya kace wani irin hutawa an sa daɗin rai ne da zuciya daidai da halin sallah. Halin sallah. Saboda manzo rama ya ce al-musalli yunaji rabbahu. Mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Ka ga gwargwaron sani girman ubangiji gwargwaron sallah kawai da za ta abin. Daga khushu'i shi ne asali. Wancan kitab abin al-khushu' bi salah wanda zai ce na Ibn Rajab ya maganganu a kan asalin asasin khushu'i ga sallah. Shi ne nan mutane ta bawa tun suka shan bambai. Wani ya sallah ba shi ɗaya bisa goma, wani ya ɗaya ba shi kaza. Na aka shafin ba wani tsakanin wani sallah ce ya zahiri amma tsakanin wanda wani kamar tsakanin bane samai wa lafi nisan kamar saboda abin da ya kunsa lokacin sallar da ka kai ya sallar take duka ne kana tashi zuciyarka kana can kana tunanin wani abu kuma sa abin da kai ba ko ko kana hudurin niyya duk abin da kai ka ce Allahu akbar kana halartowa in kai rukuyi in kai sujuda ka taso duk waɗannan Allahu akbar ka ga illa ala khashiyin Allahu ja'alna min al-khashiyin lak sai masu kankan da kai ga Allah sukan Allah ya sauƙaƙe musu sallah bal ma abin murnar su ne suna maraba suna jiran sallah suna ci jiran sallah su tashi su ta sallah za ka ji magabaci ya sallah raka'a 500 wani ya yi 100 wani ya yi haye da haka na filoli ko shi ba maganar farilla a kai ba kanu kalilan min al-layl ma yahjaun ila sa'u yasafirun tatajaba junubu an al-madaji' yadawna ruhum khawfan wa tama'an wa ma yarzuquna min bukun addu'a suka yi ita ma'ana sallah ita ce nan da ta tabbun shi komi to shi ne yake cewa suwa ne khashi'in dinnan kana son ka san su shi ne sai Allah ya gaya mana ga su nan alladina ismul mawsul su ne waɗannan yazunnuna azan huna bi ma'ana al-yaqin don zanna da akhawataha to yaqini na ciki kaka zanna tana ya zuwa bi ma'ana babinta ma'ana zan ko ba tana zuwa bi ma'ana yaqin in inna tattahu bayan ta gane ni cuto ta biru da kini to shi wannan ka'ida alladhina yazunnuna waɗannan da sai suke sakankancewa suke tabbatar da annahum a ga annahum su tabbas mulaqina wa mulaqar bihim za su haɗu da ubangijinsu akwai wata rana za su zo su mutu a tadda su al-ba'su wa nushur ba ta yawa za su haɗu da Allah wanda ba makawa kuma zai abinan hukunci tsakanin bayi suna da wani don haka suna sallah suna mata haɗuwa da Allah haɗuwa wanda za ta zama su alkhairi haɗuwa wanda Allah zai tausaya musu wanda zai maraba da su su ne alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim cewa tabbas dahir za su haɗu da ubangijinsu ran tashin kiyama su ga aikinsu kamar ya amana kala zarratin khairan yara kamar ya amana kala zarratin sharran yara to haka zai zama wa annahum kuma su tabbas waɗannan fashi na dinnan ilaihi raji'un abu masu ilaihi zuwa ga Allah raji'un suke komawa duk gaba ne sun san da haka na kai suka zo wajen sallah kuma da ba kula da sallah sun san wata rana wannan sallar
za ta ceje su za ta yi sanadiyyar tsirarsu kuma sun yi biyayya da da'a ga umarni Allah a ƙi musu salatu a fi zaka. Sannan Allah ya ci gaba da kiran Bani Isra'ila har yanzu dai yana musu nasa'i nasihohi ne da tawjihat Allah ya kai Bani Isra'ila amma ya kunshe mu ma al'ummar da muka zo. Ya Bani Isra'il, ya ku ɗayan Isra'il shi ne Annabi Yaqub alayhi salam, uzkuru ko uzkuru, uzkuru ko uzkuru, ko wani bitamar kasu, ku tuna ni'imata Allah allati an'amtu alaykum, kuma wanda ya gabata ni'imar Allah da ni'imta gare ku wajen alaykum muluka wata kudin kula masu alfinu ya sa kuka ba Allah ya sa cikin Bani Isra'ila babu ba a yi annaba da manzanni ba cikin wata al'umma cikin al'ummomi irin al'umma Bani Isra'ila. Inda Allah ya kawo Annabi Musa alayhi salatu wassalam annaba wasu bayan wasu har zuwa Annabi Isa alayhi salatu wassalam shi ne wanda cika annabci cikin Bani Isra'ila Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Shekarun nan ga Annabi Zakariya ga Annabi Yahaya ga waɗanda ba annabawa da musani ba duka su suna zuwa ba ga suna abubuwa amma ana aiko musu ala lahu nabiyuhum ga gaba amma haɗu wannan annabi ba da yake masu tafiya su yaro na amma Allah bai haɗu wannan. To kaga ta haka Allah ya nima gare su ga abinda Allah ya taimake su ya tsirar da su daga bani abin nan Fir'auna wa mala'ihi kuma Allah ya keta musu teku kullu firqin kaddawlin azim suka shuɗe lahiya lau kuma Allah ya gadar musu da ƙasar Misra da ƙasar Sham. Sannan bayan abubuwan da suka yi bayan an abin da suka wajen surutu Isra'il ta yi magana ta cewa za a abin da an yi mutu udna a kawo musu uktu nasar da shi da jalu duka shi ne kuma jalanaku a tsarin fira yana hasantun a hasantun da an fasuku wani a sa'atun fara'a jin ni'imomin ga sunan Allah yana tunatar da su. To haka ba ƙaramin mu ba Allah na tunatar da mu kulli bi fadlil lahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyabrahu wa khairu ma yajma'un. Allah ya sa ka musulmi ɗan uwa da ni'ima Allah ya maka ita wallahi ku tuna da ni'imar musulunci ku gode ma Allah. Allah ya musulmi ya aza mu ba wayonmu ba ne ba dabaru mu ba ce Allah ya sa mu cikin al'ummar manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam kuma cikin musulunci ya azama a kan sunna alhamdulillah bai azama cikin bid'a ba wannan ni'ima ce ba ƙarama ba. Duk wani abu ne mun ka rasa to mu tuno ga gehen in ka rasa da mu tuno da wani alkhairi to babba wanda ba mu irinsa wata dukiya wata lahiya wata abin da wani jin daɗi wani mulki wallahi mai kai ko ɗaya bisa dubu ba na wannan ni'imar musulunci da Allah ya mu. Da haka mu ita roƙon Allah mu kiyaye wannan ni'ima tana neman mu kiyaye ta kuma mu roƙi Allah da goma a kan musulunci na har zuwa mutuwa. Allah ka sa haka amin. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala wa anni faddatukum ko wani nahihi taku alal alami ai alimi da malihim wani malamai suka fassara alami. Allah ya ce nahi taku a kan talikai amma na zamanin Bani Isra'ila abinda ya sa aka ce haka saboda aya cikin surat Ali Imran kuntu khairu ummati ukhrijat lin nas ala al idlal al umma annabi sallallahu alaihi wasallam ko wace annabi sallallahu alaihi wasallam ku ya ku al umma ta matsayin al umma 70 kuki ai ba da abu ba kan bane dan ta shin kiyama tun daga annabi Adam har zuwa annabi Isa al janna rabiza abasu al umma annabi sallallahu alaihi wasallam su a dare al'umma ya nisa da su aka rabe a aljanna tun daga Adam har zuwa annabi Isa rabi za a ba su
abubuwan ba kaɗan ba ne na alkhairi da wannan kasancewa cikin wata al'umma da irin tanadi mazo rama kuma yana da abin da kowa cika na babai da ranar kiyama shi ne ni kowa ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa da su ku fadi musulmi kowa da annabi ya yi an bashi wata addu'a guda garanti ya roƙi Allah za a biya mai kowa ne sai da roƙa ni akhbatu ali ummati albaci amma ni na koye ce da al'ummata ranar kiyama shi ba a ce ummati sallallahu alaihi wasallam kalimul mu'minin rima alaihi sallallahu alaihi wasallam bai neme ta ba na duniya sai ran ta shi kiyama zai neme ta ya aje ta ya buki dinta wurin Allah don al'ummarsa samu ceto a baya ce ta al'ummarsa malam mu gode ma Allah wallahi shi alkhairi mu wallahi shi alkhairi mu duk wani nauyi na rayuwa dan wani rashi ba wanda dan adam ne amma kuma kankamance alkhairin da Allah ya yi ka ya sa ka musulmi ya sa ka mai zuwa makaranta ya sa ka gwargwado kana yi duk da laifuka ga sun su muna kanta amma dai muna dan bugugawa to shi ne nan ya cewa ya yi hita Allah na gaya musu na yi ta fa akan alimi alimi masu ce alimi zamani amma mutlakan kuntum khayru ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa ra'amuna 'ala al-kitabi la kana khayran lahum minhum akthurun bas to tanti al umma al sunnati fi gaba kowa bin-nas dan ga yana cikin hadisi sun tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mulki ya ga annaba da al-ummi hadisi sananne na Abdullah ibn Abbas sai ya ga wasu sawan azim sai shi sai nisa ta al'umma ta ce sai ka ce a haka al'umma musa ce amma di ba ɗaukar ƙisasan ne da ce sai duk da kowane sashe ga al'umma ta sun cika ta sun hakowa wani annabi zai zo mutum guda da ya yi imani da shi wani annabi mutum biyu wani yan jama'a haka amma al'umma a musulman ta ce ka saddar ɗaukar an ka ce shi ka bai mutum 70 wanda za su shiga aljanna ba tare da zahiri ba tare da azaba haka falilolin yawa gare su na al'umma a nan sabu da wani sabu ta addu'a ta addu'a mu ta addu'a a kan Allah ya tabbatar da mu cikin wannan al'umma ta manzo rahama al'umma ijaba dama al'umma duce akwai wani mutum ijaba akwai wani mutum da'awa wanda suka karɓa kiran manzo rahama suka riƙa addinin ka amma ta haka hare yadda da su ka ruma duk a ta da mutum da'awa ce wani bai hana suka fata wuta Allah ya ce wata koyo man ba haka ku tuna haka falalar ba ku tuna kada a yi ba bayan don al'amari an kai ma ni ma ka kutu ce to abin da zai biyo wa haba ka dan bane haka Allah kai a wata wani hau abin da ce suna ce wannan amin wannan da ke cewa eh wa ita ba cikin eh tarnahum ala ilmi ala alalami tarnahum ala ilmi ala alalami ya gawa ma bihi bala'u mubin ma bihi bala'u mubin suratu al-ahmad dukhan jibo suratu dukhan amin dukhan to kaga su ne bani isra'ila mun ba su waɗanda abu Allah na faɗa da ya lalace wata koyo mai don haka ya ku bani isra'ila wannan magana ba ta tsaya gare su ba ko da muka ambata al-ibratu bi hum min lafi lafi bi husus sabab ku ji tsoron yawman san kai na kira gare ita azim wani dirin yawman ne wannan la yawm ba'da ranar shi kiyama shi na yawm al-akhir rana ta karshe ba wata rana ba wanda a finish an kare ita ce za ta titi ya har abada abad ba wata juma'a ba wannan ba juma'a da ba ta da asabar juma'a da ba ta da asabar ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
za a tadda alkiyama ranar juma'a sai wata juma'a ce Allah ya sani to shi ne yake cewa nan yauman wani yini la ta izi nafsun wata rai ba ta isa ba ta biya ba ta iya a kariya an nafsin daga wata rai shay'an wani abu ai ba ta iya fansa la fida la ta da ba ta iya fansa wata rai shay'an yau mai faru maru mana kai ummi wa abi wa sahibati wa bani da kullu ra'in min yawma idhin sha'anun yughni wannan wata rai haka duk wani da ya ce ko dai magana ta tsunniya ce ko ta tsunniya ma ta yi da duka suna san ƙarya ce a tashi wani babu wani addini babu wani abu kowa zai tashi ma wanda kuma ya yi shi ta yi shi Aisha ce ya Rasulullah maza da mata dukun ta yi annabi ya ce ke Aisha aya mu ya wuce ne kowa ta kai ne kai babu kallon al'awarin wani subhanallah to wannan rana din wadda wata rai ba ta iya ceton wata rai ko ko ta hana wata rai daga azaba Allah ita kanta wa ita ga annaba bakin sadaqi suna Allahumma salli Allahumma sallim ila adu'in annaba yawm iza Allahumma salli Allahumma sallim abuwa sun kai ga annabi Ibrahim ga babanai azara bayan iya ceto nai kaiwa wani matsayi gare ka inda ba karin hali ba ga harkar shedan sannan wala yuqbalu minha shafa'atun ba a karba wata rai ba a karba in tai abin nan daga wata shafa'atun wani ceto da zai ta kama ta ci ga ɗanɗana ga babana ga malami na gawa ta ce na shifa'a ceton nan illa min ba da hanyar azan Allah da mai sha wa yarda lillahi shifa'a da jami'a haka ceto da man gane nan ceto biyu ne al-mafiyu wal musbit lura a shifa'a ta kasance ila ismaili al-mafiya wal musbita al-mafiya ita ce wadda kahirai da yin wani a ganin duniya saboda kana da wani alamar ba ga wani ka ce kawai ka ka yi ba tare da izini ba irin wanda aka yi na duniya ko wani sarki ko wani babba kana da saniya gare shi a'a wannan ta kahirai da suka gato da waɗanda suke da irin ra'ayinsu cewa a sa su aljihu ko kuwa ya su kaza to duk wannan duk tatsuniya ce ko rara ce ba wani amma akwai musbita wadda ba ta zamantowa sai bayan iznin Allah manzala zai shigo inda illa bi iznihi kuma sai Allah ya ce wane dan wane zo ka ceci wane ibtida'an mutum ba ya yi ceto tabbatacce sai Allah ya yarda wa radiya lahu qawla sai Allah ya yarda da maganar qawlan imani ya ce wane ka zo ka ceci wane kowa an girma shi ya Allah girma shi da zo shi to kuma ga ya samu ceto daga ba mai yi ibtida'an ma'ana kai tsaye wani zai ce bari yawo wanga zo mu ce aljanna ba wanda ya isa sai da Allah ba da ayi azan Allah da man insha Allah ya rubuta sai ba Allah izni ko wanda so kuma ya ce ka wanda zai madin wanda shine ceto tabbatacce a lura akwai nan ina son yi wani tambihi ɗan bidi'a cikin miyagun ƙabiyoyinsu kawai da shehu Usman ka ce al-ijmal bi muhallin tafsir wa hamun gane magana dunkula abu in dai ka son bayani to zai haifar da bana yanzu wannan shafa'a kaga cikin Qur'ani Allah ya kore ceto kuma ya tabbata da ceto sai muna gane ashe ceto biyu masalan an ce wani maɓannaci cikin rediyo da zo yana nan yana yi cewa wai duk wanda ma bai yadda an abin nan annabi ya san yayi wuce hodi ya ba musulmi bane dan su huta wai wada ya hodi shi ba musulmi bane dan su huta haka yake cewa kaga wannan
irin talbisat ne na yan bid'a. Annabi ya san ceto, ya san gaibin da Allah ya sanar da shi. Kaga ba dana ta fita. Amma ƙarfi aka tukminu da ba'da kitabi wa taqulun ba ibadin, in ka ce haka to ayoyi da hadisi sun tabbata annabi bai san gaibi ba. To buga alqur'ani zamu da sunna, ni in ɗauki nan kai ka ɗauki nan, wannan ɗabi'a yahudaci ce, ɗabi'a yan bid'a ce. Amma wanda ka ɗin Allah ana jam'in nusus wuri guda. Annabi ya san gaibin da Allah ya sanar da shi, annabi bai san gaibin da Allah bai sanar da shi ba. Kaga an gami alimin gaib, wala yazkuru ala gaibihi ahada illa liman tazamir rasulin. Kaga illa haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san gaibat ko gaibiyat, amma sai Allah ya sanar da shi, ba shi ya sani ibtida'an ba. Don haka ya ibtila'i aka ce mai ya rubuta maddala'u alaihi Allah min al-gaibat gaibiyat. Amma a wajen ibtila'an annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Wala kuntu alama al-gaib kullum ya alamun fi samawatin al'adu gaiba illallah. Duk waɗanda ayoyi wanda ya rika a cewa yahudi in ba musulunci don a huta da shi, yana da cikin rediyo na wani tun shekarun jiya aka ce ga wani. Kaga bugu ne ya ɗauki wani sashe, ya bi wani sashe, wannan ka'ida ce yahudiya. Afa tu'minuna bi ba'dhil kitabi wa takfuruna bi ba'd, wama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati illa shaytan. To duk haka ake yi kamar wali ko karama wali yake, sai a dauki wani abu guda a rike karama wali yake. Shi wali ibtida'an bai isa ba ya maka yin karama, ya ba mai karama karantawa. Allah ya karanta wani wanda ya ce a'a to wannan dan duwa ne, dan sirri ne, dan kowanne ne. Don haka duk malamin sun yi jima'i ba a takara ga karama, ga mu'jiza a ka takara. Kawai da annabi Musa ya yi takara da masu sihiri, kawai da annabi Isa ya yi da sauransu. Amma karama ba ka cewa ku yi takara don ba ka da wani abin da inda ya girmama ne Allah zai maka. To kuma karamar suka faɗi kawai sun naɗe ne bayan sabara. In ka koma karama abin da hatta yi abin da mu'jiza wanda za su yi kaza, zai yi kaza, ya hau gulbi, ya ci moli ce muriji ne, in sun ka cikin ruwa shi ya karawo shi, kai karawo Allah. Da sun ka je suna cikin ruwa teku, sai shi muriji sai karawo Allah, sai ya mutu ya duciya ce ba na ce kaka kirawo Allah ba, ni ce ka karawo ka ci wannan ba za su halaka ibadi a ni ba ni karimun ji ko da'awati da'iza da an fanya su yi ne ko yubinu bi da Allah ga shi haka suka azumta. Ana akwai miya wanda ta dauka ramata auliya na Yusuf da Fadi yana da shi mujalladi biyu. Akwai na wancan ga sunan in ka ci matsayin Allah aka ba wali ya san abu numfashinka duk an kawo. Duk abin da Allah ɗaya ya san shi ko an ba waliyi shi, yoshi waliyi zama haka. Annabi Allah, annabi mursalin bai da wannan, ya yoshi waliyi yake da wannan? Kai ka san wani addini ne an ka shiga cikin musulunci? Wani wannan ga abubuwa ku lura, wani zama sai a ta wani ji daɗi da an haɗa nususu kuma shi awwali da duk mai nuna alkhairi a haɗa maganar Allah ba ta dukan. Walau kana bi inda gaira Allah da wajen su fi ikhtilafan kathira, to laysa fihi walau wahida. Haka magana Allah ba ta cin karo. Shi yasa wannan khadiji da ya zo ya iske abin nan ne ga Abdullahi ibn Abbas yana nan cikin al-itqan fi ulumul Qur'an na Imam Sayyidi doko ya yi sabha uku ko huɗu ko biyar, yana tambayar mutashabihat, yana tambayar Abdullahi ibn Abbas. Da haka da ka gano maganar Allah ba shi karo,
to za ka yi abinda za ka yi farko dai ka san in ka kasa to kwakwalwa ka ce ta kasa wannan shi zai haka ma maganar manzon rahama ba ta ce ta mutu na ingantatta in kai sun ci karo to ba ingantattu ba ne amma a jisai ku dami ingantattu ba wani zai su kan shi ya sa ibnu huzaima rahimahullah cewa duk wanda ya samu a jisai guda biyu wanda suka kuma ya yi sun yaki sun ci karo ya kawo min mu haɗa mai a wani sa'aiki to shi ne nan yake cewa bayi kuma wala yukhadhu minha adlun ba karba gare ta wani fansa bana ka ba da wani abin ka ban shi kanka ba wani ta shi da yawa wadda wuta dami ko wanda ya ce sun ba da sammai da kasai to wadda yi kuma da nufin wala hun yi tsaron kuma su ba a taimakonsu ga halin da suke na azaba ba wani gudunmuwa da za a kawo masu na ita daga wani azaba a suna ciki tuntun Allah ya kyauta ƙala imamu sa'adi rahimahullah amarahumullah Allah ya umarci bani isra'ila an yasta'inu bi umurihim kullaha su nemi taimako ga al'amuransu duka bisauri da hankuri bi jami'i anwa'ihim mun haɗe shi ko ga shi nan zai fara faɗa maka da dukkan na uku a hankuli ga sunan zai faɗa maka o sabr ala da'atillah mutum ya hankuli ga da'a Allah a tayo ajiya har ya bada ita kamar azumin ga misali wa sabr an ma'asiyatillah da ya hankuli da gabanin sabon Allah a tayo ta ruku ha har ya bata wa sabr ala qadarillah al-mu'lima da ya hankuli ga abubuwan da Allah ya kaddata masu radadi wanda ba su da daɗi wala sakhatuha kai wushi da Allah don me Allah zai sa bai samu azaba don me Allah zai ce to mutum ya samu tsala don me Allah zai sa mun rashin lahiya don me Allah zai sa wani nawa ya rasu don me Allah zai hana mu kudi don me wa samu tsala to hankuri ga wannan wa asa antihiku shehu huwa shehu lakum wa ya wa huwa khairu lakum wa la ya'lamu antum la ta'lamun to shine ga cewa to haka hankuli ga abubuwan da suka zo masu radadi mara daɗi ga mutum da ya hankuli hamsu sam ga hankuli ne wa hamsu nafs wa hamsu nafs ga tsararai alama amara Allah bisabr alai ga abinda Allah ya umarni a hankuli a kai to yin haka nan akwai ma'aunatun azimatu akwai taimako babba ala kulli amrin min al-umuri akan kowane al'amari suka lamura kan riki inda Allah ce kai hakuri kai ya hakuri to taimako ne babba ga kowane al'amari za ka ci nasara gare shi amma ya tasabbar hadisi ne ingantacce to yusabbirhullah duk wanda ya yi ƙaran hali ya doge da sabbar mafa'ala ce ba wai daɗi ga abin ran kai ɓaci ka daure ka mai ka tuna Allah ka yi hankuri to sabbir hula Allah zai tusa mai hankuri ya ci nasara ga abin hadisi ne wani yanki su hadisi wanda bukhari da muslim suka rubuta wanda zalika sala haka ma ita yin sallah da wama ga yin sallah allati hiya mizanul iman wadda ita ce ma'aunin imani ita sallah wata na hana alfasha kuma sallah tana hana daga alfasha ana ce alfasha ma buhusha ai ma jawaz alhad abinda ya yawa har ya wuce iyaka ji asalin buhushi ne daga karfa buhushi ai abu har ya wuce ya zama zai wal munkar da abin da yake munkar shar'an abin muso ga shari'a to sallah na hana wannan ga abubuwa kawai da Allah ya ce yusta'anu biha ana neman taimako da sallah ala kulli amrin min al-umuri ga duk wani al'amari da wasu al'amura sallar da in kana yi ka dage cikin sallar nan ka kiyaye ta kana yin ta kuma kana roƙon Allah a cikin sallar nan manzon rahama na cewa ba mu ruku to a binan
وأمرهم بس يعني وعزموا به رب وأما السجود واجتهدوا به بالدعاء أكمنوا عن يستجاب لكم وعزم وبينجي تكون بوي أما السجود عن نبينا صلى الله عليه وسلم لا كرم الأمة جسا وقال إما وما كان لك جيا لك ما استهل جن إذن على رمون يسوف سنين تاشي كسجودة أنا سام منتي بيان منتي بوم أنا سجودة تو متاني سولي كيف كانت جيف أما كسا متاني جيف أما كداي كاهي وطن دسوم كي منتي بوم ورأي ها بانا نيشكين سنة كي واي چند بان نا من سوال رمون يسوف هاري كسوا بوم to kai sai misali kaga ma tsari sallah akwai kuskure ai kusan minti 30 sai ana karatu to kazo wajen sujuda kan zo ai minti uku wannan ne tsari ya abin ga hadisi Anas Anas sallah ya ce rukuin sa da sujudar sa da tsayar sa sawa ma'ana kamar kusa suke amma abubuwan akwai kuskure shi abubuwan an kamata ma wajen da abin da ya musu tambihi a musu tambihi don galibi dole shi karatun Qur'ani farawa ne ga ilimi dole sai ka nemi ilimi nan yake taskattu tana ne ciki amma sai ka san an yi can maka to shi ne ka ce ya waka zalika sala iska alim ya ala kulli amrin umur wa innaha haqiqa ay as-salah ita sallah la kabira la kabiratu lalle babbaci ay shaqatun mai wahala ce ka jahi kai maka illa ala al-khashi'in sai ga masu khushu'i wa innaha sahlatun ita mai sauki ce alaihim gare su Allah ka samu ciki khafifatun kuma mai sassauƙi mara nauyi da annal khushu'a saurara ku da abin da ta ce wa saboda shi khushu'i wa khashiyatullah da kuma tsoron Allah wa rija'u ma indahu da kuma ƙauna abin da aure Allah waɗanda ya yi wa lahu fi'ilha yana wajabtar da aikata sallar nan a mun sharihan za a yi sallar nan sararwa yana da yalwar ƙirji littarar ƙauni da tsawar don dakon da yake da samun ladawar Allah wa khashiyatahu da tsoron sa min al-iqab daga azabar Allah bi khilafi man lam yakun kadhalik sabanin da ba haka ba kawai sallah yake bai tuno abin nan na ladan Allah da kuma tsoron azabar Allah فانه لا داعي له يدعوه اليها وما من كراني يصلى جاي تصلى ذاك تنو ان كيتا ذاك ساملادا ده كسان تاور الله ان فكيبا اكو عذاب الله وون شي سي زامر انت كاي لزمت صلى اما وند باي وند تناني ما ابي زي كراش ده يصلى شي ني تري واذا فعلها سارت من اثقل الاشياء عليه daga in babu wani ragama wani incentive wani abu da zaburar da shi sannan sai ya jin zan nauyi wanda kamo ila salati kamo kusala ramun nan na salati kullun Allah illa qalina kuna bi kai sabu zabina daga sallan yin ta din suka saboda babu wani wani abu da mai abin nan kuna ga aka ce mishi galarancin wani larabci da zamani yanzu ya su wani larabci da zamani yanzu ga shi nan to gana ya tuna shi shi akan wani shi yanzu wajen faɗaitarwa larabcin ya mace na to wani abu ne na faɗaitarwa wanda zai sa ya mutum ya zaburi amma haka na yake yi don ka ce mai sallah ga larin tuna zo ne a kitarwa na alama ba alama ba ne hafiz
abin mai zaburarwa hafiz shi ne larabci da aka yi a ba shi hafiz da zai sa ya abin da ne ga ya zaburi yaro wajen abubuwa haka shi ne larabcin zamani to shi ne yake magana cewa sai ya salla cikin nauyi ya yi ta haɗa da liman subhanallah kadiba ha in ana salla lokacin umar saboda tsayi sai an riƙa sanda sai mutum an riƙa sanda a nan misalin sallan ga sallan asuba ko wace asuba zai yi raka'a abin nan a haya 60 zuwa 100 haya 60 zuwa 100 ga kowace asuba manzon rahama yanzu in kana haka sai dai ana rubutu ko dalibai masu himma adiba abubuwa wa shamsu wa duhaha wa laqad an kan gaba assalamu alaikum ayin gaba an ce an kwanta kada ce bacci ka tabo bacci ma kun cikin zafi ne eh wannan rawawanci ne na ku ya zama wawanci ka hauka wannan shi wawanci ta zama safi ne kike nan kwanci za ka in ka yi sa'a ma cikin kawali ka kwanta duk da yake in mutum mai sa'a ba ga abubuwa nan ku na mu da wala ai cikin kawali na ga muku imamu na yi awa duk da ya kai ga rayuwarsa na bacci ko shi bincire ya kai kuma cikin shekara 45 ya tara karatu da yawa yana karatu yana rubutu yana karatu haka man ɗalibar ma'ani sahirar layali yi wannan da son ɗaukaka wannan ya sai mabacci dare inda kana son ka ɗaukaka ga duniya da layala wannan ya sai ka mabacci dare amma ya ce mabacci dare shi ne ɗan ka ta yi ya ɗaure yin wani duk wanda ka son ɗaukaka ko duniya ko lahira a in kana jaraba ya ka kai dj aka yi dj aka ce mai ba shi ka kai ba a yi wasu masu ɗan gama da yan kwari ta kwari ne suke da ya mace da suke kana son ka ci jaraba haka mai amma ka yi sarkin kwana ka yi bincin har duk bai sheka ba sannan ma gane hannu za ka yi da allah lokaci mai nasuwa su haka a karanta wa shan sau tuhan da an kawai sabbi su mara duka duk a yi kokari ko kuwa liman ya ɗan tsarin ya ɗan tsawaita kinki na abu ya kuma kawai sayara ko shi ne yake cewa na fi khilaf mucin wal khushu' nan ne ko haka khushu'i sai maka ta'rifi ne ya fi ce ma khushu'i nan ta'rifin shar'i sai ma definition wal khushu' huwa khudu'ul qalb kankanta kai na zuciya gobe za mu rage wanka taimako insha Allah da haka yan uwa motsa gobe za mu rage gobe juma'a ba karatu ba taimakon da za mu nema ake nema tun abin da don taimaka ma waɗanda a gidan yari to shi ne aka abin da insha Allah gobe za abin da aka duk tsari yau zuwa gobe ne abin da aka samu gobe za a tahi a abin nan kotuna za a je a samu da muna da alƙalai tare da mu da yawa waɗanda za mu san masu wannan matsala a taimaka musu insha Allah gobe za a rage ɗan gobe a zo da ɗan abu da yawa a can yi duk sauran kwanuka abinda muna tunatarwa gobe za a rage neman taimako ba karatu ba ha inda da wani ya wuri karatu mu har an jaji mai rikin muna karatu amma wanda taimakon da za a ba kan mutane waɗanda a cikin matsaloli waɗanda kuma ba da yauka suka yi ba to su ne zuwa gobe juma'a insha Allah ko insha Allah na insha Allah khair muna wata gobe a zo da dinkin wannan sai a hada Allah ya karba wanda ya bayar Allah ya karba mu daga baki daya mai niyya Allah shi ba shi ikon yi waɗanda suka yi Allah ƙara ba su ƙarawa kuma ya karba mu ya Allah nan ma ba yawan ba alkhairi wannan kokarin ma da sitar da sisi ko kadaga ko abin da duk alkhairi ne
kuma Allah aka nema ba wani ya gogo ko wani abu aka nema ga wani Allah shi karba mu ne ya Allah to shine ne cewa hudukul qalb wadumani wadumani ne wadumani wadumani ne tihi sannan shine tsawon zuciya abin nan kankan da kan zuciya da tsawon ita zuciya wasu kunihi da natsuwarsa lillahi ta'ala ga Allah mai sarki wanki sarihi da karewa zuciya bayna yadayhi gaban Allah dullan da kaskantar da kai wabti karen da nuna bukata ga Allah wa imanin bil da imani da Allah wa liqa'ihi wa biliqa'ihi da kuma imani da haduwa da Allah subhanahu wa ta'ala na'am abin da ya ga mara da wani ko kuma akwai tabo da to shi ke da bani amma dai karatu ne haka da ba mu lada ba na annabi ba ne ga gaci alhamdulillah rabbil alamin wannan shi ne karatu mu ne insha Allah sai mu ga Allah kai rayo mu da malam kai wannan ga tabo wannan ya ce da shi nan malam shin ya halatta a saki alqur'ani a cikin sallar tarawih asali ya halatta yan an yi don jibi da cewa karanta qur'ani ne kuma watan qur'ani ne annabi na yi wata karatun qur'ani magabata amma ba wai akan cewa wani abu ne na musamman ba wanda in ba kai hakanin ba in kai hakanin kana da wani abu na lada da sauransu don bai tabbata ba an saki qur'ani zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam haka ma magabata ba abin da shi yasa Imam Malik rahimahullah ba ya gani sabbin Qur'ani yana haka nan saboda kaida ce ta sattu sariya ka a doka abu a mai da shi wala an tambayi Isa kan rahuwiya liman da abin da nawa da aya nawa sai ba mutane sallah ce kai kasa da aya goma kai kasa da aya goma kaga don haka dai abinda annabi idan an yi don karatun qur'ani da yawaita karatunsa amma ba a dauki yin wannan wani abu ne na musamman wani lada ne wani abin nan don ka dauki shi a zan gida amma in aka haka to shi kenan don yawaita sauraron qur'ani watan qur'ani ne shawarar mu da nasi su zubi da qur'ani in aka shi akan wanga wajehi to ba abin gani babu ne wannan shi ne abin da malamai suka ce amma an ga dokai a kan wani abu ne na musamman ya an ka yi shi da aka zai ba ya ba kamar an samu wani matsala to nan ne matsala ta kwallo a rana wannan tsala ta kama nan shi da yana da raunin karatun alkur'ani ba Allah malami ne da shawara muna neman addu'a amma ya na rauni ya dogo qur'ani sai a kanta kuma gashi yana so ga zuciya ta dogo karatu amma mai sauki ya nemi taimakon Allah ya yaƙi zuciya ta yi wallazina jahadu fina sai sai malami zuciya da ma ita yana daga bari a ai sai za ka kai faɗa da ita akwai littahi ibnul jawzi ya yi magana ya yi littahi akan magana kai da zuciya yi suna littahi sayyidul khadir khadir shi ne ina abu da bijo na ma ga zuciya to harauta wannan ya ce ke ƙarya kike zuciya sai ke yi ba ke isa ba ya je mata haka amma duk da ya ga mutane a ce ma hukunci ne don koma ce ta yin aiki wallahi ƙarya ke ta sai na yi ya saba kuma sai ke bi haka ya ke musu ciya sai da mafi ta yi ne mai kyawun yan uwa ƙalibi ya karanta shi yana bayani da irin matsaloli irin wannan ka ka dan uwa kawai ka nemi taimakon Allah ba su ta in billah ka roƙi Allah Allah ka bani ikon daure ya karanta Qur'ani ka zaburi ka yi ta himma shine wanda ya kokari Allah zai aza shi gare ni Allah ka aza mun gare ni wannan tsala da kuma mallan shi da yana sana'a dori sai a kawo wata mata yana mata dori daga nan yana azumi sai mani ya zo mashi me ne da kunta azumi shi shin zai ka fara ne ko zai ranka daya to yi sauran Allah ne wani yana a baya to kuma gyale shi tun da ya yi abin da ba daidai ba ya can ba can gaba wannan ce Allah ta kama nan don Allah ne tabbatar da ka wallafa guda biyu tambihul mufassir
fasilina da gulugul mara da kuma har yanzu ba su fito bane. Tabiyar mufassir insha Allah muna fata kwana biyu zuwa uku ne za su fito. Tafarijin gogoya yana cin Misra shi balarabe da kai ya aiko an kara diba akwai malaminmu Dr. Sani Lijiyar Lemu dama shi ya mata kadimi.